Kafin komai ya faru, waɗannan halittun ne suka fara rayuwa a doron ƙasa. Kafin mu je cikin labarin, ka daure ka yi subscribing da kuma liking. Shekaru miliyan 66 da suka gabata, dinosaur suke mulkin duniya. Wasu manya-manya ne kamar gida, wasu kuma ƙanana ne. Suna yawo a cikin dazuka, suna cin ciyawa, wasu kuma suna cin nama. Rana tana haskawa, ciyawa na girma, rayuwa tana tafiya daidai. Amma wani dutse daga sararin samaniya yana ƙoƙarin shigowa duniya. Ba su sani ba, wannan dutse ashe shine zai zama ƙarshen su har abada. Dinosaur sun rayu tsawon shekara miliyan 250 kuma sun ƙare tsawon shekara miliyan 66. A wannan lokacin duniya cike take da ƙoramu da kuma ruwa da kuma manya-manyan dazuka, ba irin namu na yanzu ba. Mu haɗu a kashi na 2 domin ku ji yadda dinosaur suka mutu daga doron ƙasa. Babu su, babu labarin su. Kar ku manta da liking da kuma subscribing. Ni ne naku M Yusuf.